mijin baba. Dakta tana kiran ka, tana office, ko ka je ka same ta. Ai ko bata neme ni ba, ni da kaina zan neme ta. Ni dai gaskiya wallahi ba zan ba asibitin nan ba sai na ji sauki. Ka kasa ci, ka kasa sha. Shashashin banza shashin uku. Amma kin san irin wayannan aiki ba kowane lokaci bane ake cin nasara. Balle shi kan shi jeje ba kan wallasa bane. Wallahi abinda fa na tsana kenan wulakanci. Me yasa kake yin haka? Jeje ba na son yi sayar da za ta kasance mun cikin duhu saboda gudun asara. Kin ji min sabon iskanci kuma. Wannan yaro akwai tsinanni. Na fahimci akwai wani sirri da ka sani na Hajiya Mansura wanda take tsoron ka bayyana duniya ta sani. Wanda hakan yasa take kokarin hallaka ka. Ana magana ta 'ya'yan banki ai kowane irin bincike zan yi. Ba za ka ga kiran Kamal ba. Subhanallah, kai ne za ka yi? Wata sabuwa kenan. Amma kun haɗu da ja'irar kuwa? Ba mu haɗu ba, amma dai na san za mu haɗu. Ki kokari ki nemo.